So yanzu Ibrahim za mu iya ci gaba ko? Okay. So yanzu idan kuka duba, yanzu a nan, kun ga da muka tashi mun ba ma AI ɗinmu analysis. Ai, kuna kallon screen ɗin ba? Good. So kun ga mun ba AI ɗinmu ya mana analyzing FX lens. So mun samu entry. Ga stop loss ɗinmu ga take profit ɗinmu. So abinda za ku lura a nan, kun ga ya ba ku cewa the market is showing a sign of a potential reversal after a strong upward. Haka ne? So kun ga bayan an sami gashi nan, an sami double top a ƙasan nan. So da aka samu sai aka samu wani tashi na market ɗin a Euro USD kenan. Kun ga sai muka sama sosai da sosai har yanzu aka zo gashi akwai wani potential double top duk da is not valid sosai da sosai, amma kuma shi AI ya gano cewa an samu double top kuma forming near wannan price level ɗin kenan, wannan level ɗin kenan yake magana. Sannan kuma ya ce mana recent bearish candle patterns suggest a potential downtrend move. So idan ka luri da wa'annan candles ɗin da muka same su, series of candles ɗin wa'anda like sun yi dropping yana nuna potential na downtrend. So amma me za mu tabbatar da wannan potentiality na downtrend ɗinmu shine sai mu jira breakout. So breakout ɗinka daga zarar market ta yi breaking wannan level ɗin da muka saka a nan gurin, so ka sami entry wanda za ka iya neman point ɗinka a nan ya zama TP ɗinka, ko kuma nan gurin zai iya zama TP ɗinka saboda ka ga market ɗin ta taɓa accumulating wannan zone ɗin a baya, so don haka zai iya zama TP ɗinka, ko kuma ka nemi wani wurin shi ma ka ƙara neman TP ɗinka kamar yadda muka faɗa. Okay? Okay, wa yake magana? Okay, Zaid. Now. Okay? To, order block. So, order block, ka gane shi order block series ne na wasu candles ƙwaya uku a jere, wanda zai zama na cewa kamar wani zone ne da shi wannan trend ɗin yake blocking ɗin abin da ya faru a baya. Ka tuna wani misali da muka bayar a last week lesson ɗinmu da muka yi magana akan opposite candle? Yawwa, to yanzu duk lokacin da ka samu order block a cikin kasuwa, abin da yake nuna maka cewa ba haka bane. To ishiru tsaya. Abin da ake nufi idan aka samu order block a cikin kasuwa, ana nuna maka wannan su abin da institutional traders suke, ka gane, wayanda ake ce musu kaman institutional traders irin like manya-manyan wayannan traders ɗin, idan aka samu order block a market, ana nufin wani significant waje ne da wata buy ko kuma sell order ta faru a gurin. Very good. So don haka daga nan gurin kuma ana anticipating ɗin preceding ɗin me wani significant price move da zai faru a wannan zone ɗin. Shine suke cewa area ce da take da high liquidity a ƙarƙashin it either support ne ko kuma resistance level ne. Yes. Katuna, good. Ba haka bane. Abinda ina zuwa. Yanzu idan ka samu order block a market, me kake tunanin za ka yi? Me yasa? To baraka ji. Yanzu idan ka samu order block, ya zama na cewa order block ɗinka ka yi identifying ɗinta ne lokacin da kasuwa take sauka. Ka gane lokacin da kasuwa take sauka, kamar ka ce downtrend market ɗinka take yi, to za ka zana layi ne wanda idan market ta zo ta taɓa wannan order block ɗin, ta respecting wannan order block ɗin, to ka san cewa akwai continuation na selling a wannan gurin. Idan kuma ta breaking order block ɗinka, to ka san cewa wannan order block ɗin is invalid. Me yasa? Saboda ta breaking order block ɗinka, so kaga ba ai dalilin ma da yasa ake samun order block saboda su institutions suna blocking ɗin wasu orders ne da aka saka a market ɗin. Ka gane? Ai idan suka tashi ai wata dabara suke. Dalilin da yasa ake marking ɗin order block, bara misali in nuna maka akan chart ɗinmu. Misali, yanzu mu ce
Yawwa ɗan gari, very good. Kamar last lesson ɗinmu na ce maka market makers, institutional level traders kenan, suna shiga trade ne in millions of pips, in millions of lot size. Haka ne? Yawwa, thousand of lot size. Yanzu idan misali aka zo aka samu order block a cikin market, ana gaya maka cewa market makers ɗinka, institution traders ɗinka sun yi splitting ɗin trade ɗinsu ne, let's say into three. Za su shiga da let's say 100,000 lot size. So sai suka splitting ɗin shi, let's say 150, sai suka splitting ɗin shi into three. Da suka splitting ɗin shi into three, jira in gama. Da suka splitting ɗin shi into three, sai ya zamana cewa 50 sun shiga order, 50 sun shiga order, the same order iri ɗaya kenan. Let's say they are bullish a 50-50, kaga 100 kenan. So a wannan 50 ɗin kuma sai suka shiga mai bearish. To yanzu a cikin wannan orders ɗin guda biyu da wannan ƙwaya ɗaya, wanne ne kake tunanin zai overpowering ɗaya? Bullish, tunda shine aka shiga da 100,000, wannan kuma da 50,000. So wannan 50,000 ɗin suke muku blocking, ku retail traders. Idan suka yi muku blocking sai a creating ɗin order block. Idan aka yi maka creating order block, kai kuma sai ka zo sai kai tunanin cewa kai wannan ai continuation za a yi na uptrend, alhalin kuma order block ce aka samu a wajen, me zai faru? Downtrend za a tafi. So market tana zuwa in ta taɓa wannan order block ɗin nasu, daman block ne already daman da suka yi setting na market ɗinka. Idan ta filin wannan order block ɗin, sai kuma a zo a ɗauki trade. So abubuwan da suke faruwa yawanci mutane suna samun order block amma kuma ba sa iya juriyar su jira order block ɗin ta respecting, sai kuma sai su zo su shiga cikin market ɗinsu. Kamar fair value gap da muka yi bayani last, shi ma kaga na gaya maka ga dalilansa da yasa ake shigarsa a cikin market. Okay. To yayi Nasir, kai fa? Credit risks kai? So abin da ake nufi da credit risks, ka gane? Normally yawanci idan ka ɗauki let's say financial market at large, ba wai iya forex trading ko crypto ba. Idan na ce maka financial market at large, za ka ga ai muna magana ne akan irin su maybe equity trading. Akwai abubuwan da ake cewa irin su equity trading, irin su bond trading, irin su share trading, irin su forex trading, irin su crypto trading, da irin su loan trading, ka gane? Wani zai tunanin cewa ai to loan kuma ya zai a trading, ya ana trading loan, da dai sauran irin wa'annan abubuwa. So a nan gurin abin da ake nufi da building the credit risk toolkit, abin da ake nufi da shi shine yanzu ya zamana cewa akwai, kamar misali kana da aboki, right? Sai aka ce sunan abokinka Bilal. So sai Bilal ya zo ya ce maka, okay Nasir, da Allah ina son ka bani aran naira 100,000. So abu na farko da zaka fara, wannan ina baka real world scenario ne, ka gane? So personally abin da zaka fara tambayar kanka shine, so yanzu idan zan ba Bilal naira 100,000, shin na taɓa ara mai kuɗi yayi jinkirin biya na? In ka taɓa ara mai kuɗi yayi jinkirin biyan ka, wannan automatically zai zo kwakwalwarka fa, ba wai tsaya za kai haka ya ce ma ba na aran 100,000 sai kai haka, okay to ina zuwa bara in tunani. Automatically dama yana kwakwalwarka. Ka taɓa bashi aran 50,000 ya ce zai baka, sai da kuka yi kwarba ya dinga baka da 5,000 da 10,000. So kaga tun daga nan kwakwalwarka za ta ce ba za ka bashi ba, sai ka ce mai ai kai ba da kuɗi fa. Sai ce to shikenan bara na je na tambayi Ismail ko wani makamancin haka. So ko kuma za ka iya tambayarsa still, idan ya zo ya tambaye ka ba ni bashin 100,000, so ka taɓa bashi amma ya biya ka akan lokaci, sannan kuma yanzu kana da tabbas in dai ka ƙara bashi zai biya ka akan lokaci. Amma kuma abin da aka fara tambayar kanka, shin me zai yi da shi? Sai ya ce maka ai zan je na sai kayan sawa nake so na siya, ko kuma a biki ne da mu zan je ne liƙi. You feel like ina buƙatan kuɗi na ɗauka in baka, ka gane? Kai kuma ka je kai liƙin biki, sai mun zo biya kuma kai ta wannan ɗina. So irin wa'annan abubuwan, this is what we call the credit risk tool, ka gane? In real life scenario. To su ma suna ɗaukan irin wa'annan matakan a trading, especially irin the large financial market, irin wajen da ake trading irin su bond,
irin su stock exchange da sauransu, wanda za ka ga cewa equity ɗinka is less, so za ka je wajen institutions ne domin kai borrowing ɗin wani kuɗi, abinda muke ce ma leverage kenan ko, kai borrowing ɗinsa domin ka samu kai trading ɗin abinda baka da shi da za ka iya trading, wanda shi kuma already mun yi bayanin yanda malamai suke categorizing ɗinsa ya zama haramun, in kuma za ka yi trading ɗin shi ka kauce masa ga kuma yanda ya zama halal. So yanzu abinda kai kanka za ka fara tambaya shi ne, what do we do with credit risks? Yanzu akwai wasu abubuwa guda 5 zuwa 6, kamar misali ka san abin da ake cewa ai econometrics, right? Good. So akwai abin da econometrics suke cewa regressions model, irin su logistics regression, lokacin da aka ga model ɗin is default, da zai yi poison ɗin wannan process ɗin, sannan za a exposing ɗin abin da suke cewa distribution na model ɗin zuwa irin probability da kuma loss. So kaga shi ma wanne yana ɗauka a cikin credit risks. Yes. Akwai kuma abin da suke ce ma derivatives pricing, wanda su wannan derivatives ɗin muna trading ɗinsu a forex trading, wanda su ma yana cikin abubuwan da malamai suka ce ai wa'annan derivatives ɗin su ma haramun ne, wanda quite alright ba haka bane, saboda like underlying assets ɗin da ake trading wannan derivatives ɗin su ne wa'annan currency ɗin, kuma wannan currency ɗin ne yake supporting ɗinsu, saboda suna cewa kamar kana trading ɗin abin da babu shi ne, while kuma akwai shi, quite alright yana nan, kawai yawanci wasu rashin dan bincika abin sosai ne yake sawa yake wannan. So shi ma wannan zaka ga akwai abin da suke cewa irin European call option, wanda zaka ga an zo edging out din abin da suke cewa out of the money, ka gane, out of the money edging kenan, wanda za a creating din kamar wani product ko credit default swap da zai isolating din wannan credit risk din naka, so za su yi irin making difference na wancan econometric approach din da muka yi bayani. Abu ne dai mai dan tso da dan mathematical equation a ciki. Akwai abin da suke cewa irin stochastic model, akwai na machine learning, akwai na deep learning, akwai na portfolio management, akwai na risk management, ga su nan dai da sauransu. So amma abin da kawai za mu fuskanta a nan gurin shine, shi wannan credit risk din can be default, ka gane, sannan kuma zai iya canjawa time to time. So a financial market kuma abin da za ka yi, tunda yanzu kaga mun tsallaka mun ajiye forex trading a gefe, magana miki ta trading ɗin stock at large, let's say bara zo in ɗaukan maka stock a nan gurin, kaga idan ka zo kana trading ɗin stock a nan, irin su DEC gashi nan ko, irin su bara mu ga wannan gaba ɗaya European calls ne, su ne su F6YYY ɗin, aka ga duk euro ne ga su nan. So ga su nan dai za ka iya zaɓar duk abin da kake so ka zaɓa ka yi trading da sauransu. So wa'annan su abubuwan da ake magana na shi wannan tambayar da kai na credit risk, yakan shiga cikin lokacin da kai ka zama cewa kamar you are an investor, ka gane, ba wai retail trader wanda zai zauna akan computer kamar ni da kai haka mu zo mu trading ba, a'a, kamar you are an investor, za ka yi trading da wa'annan stock exchange ɗin. Zai zama da cewa za ka ɗau kuɗinka dala miliyan 1 ka ba wa institution ne, su kuma za su dinga lending wannan kuɗin da wa'anda suke buƙatar irin equity da za su yi trading a financial market da sauransu. At the end of the day, shi kuma wannan return over investment ɗin kai da za a baka, shi suke cewa wannan interest ɗin. Mu kuma ka san interest dai, da sai na gaya ma ba haramun ne, ka sani a musulunci. So wannan dai for the purpose of knowledge. So sai Hajiya Aisha, kina da tambaya? Saboda time ɗinmu ya kusa, bai fi saura minti 5 ba, an kusa sallar isha. Okay. To, dalilin da ya sa tambaya ta kun ji tambayar ta yi. Yawwa, cewa ta wai me yasa baka trading gold, so sai yanzu ma sai na zo sai na buɗo shi, gashi kuna gani akan screen, kun gani ko? Kun ga yadda chat ɗin shi yake. So dalilin da yasa ni bana trading gold, kamar yadda na gaya muku a baya, kuma student ina yawanci sun sani, na tafi akan hadisin da yake cewa in za ku yi trading ɗin gold ko silver, ku yi trading ɗinsa hannu da hannu, yadin biyadin, mislin bi mislin, yadin biyadin na. So
sannan kuma mutlaqan aka fito da sunan gold a ciki. Na ɗaya kenan, hujja ta farko kenan. Hujja ta biyu, abin da ya sa muka yadda cewa muna trading forex kuma har forex ya zama halal idan ka tsallake ko ka daina amfani da abubuwan da suka zama haramun a ciki, shine ya zamana cewa yanzu yau na yi trading ɗin Euro JPY ko na yi trading ɗin Euro JPY. Ai kun san cewa Kabana Orange Market suna da office a Kano. To yanzu a cikin ku duk wanda ya zo sai ya trading let's say Euro JPY yau din nan, sai ya tashi ya tafi office ɗin Kabana sai ya ce ga Euro JPY ɗin shi yana so da Allah a cire mai shi a bashi Euro. Shin Euro zai wahalar samuwa ko ba zai ba? Ba zai ba. Ko da ba su da Euro ɗin da za su cire maka a nan gurin, za su tura a European account a je wafa a ɗauko Euro a baka. Saboda an san akwai wani underlying asset da ake trading a kansa. Yanzu I bet that ban sani ba, but I know that it's hardly. Ba na jin akwai wata broker a duniya da idan yau ka zo kai trading ɗin gold, sai ka ɗau ƙafa ka tafi kamfanin su ko office ɗinsu ko UK yake ko cikin garin London ne ko a cikin New York ne ko a ma ina ne, ka je ka ce to na yi trading ɗin gold yau ina so ku cire min wannan gold ɗin ku bani tsabar gold ɗina. Ba na tunanin haka zai yi, sai dai su baka me, sai dai su baka kuɗin. Yau da a ce za ka je a baka wannan gold ɗin, to salin alin karatun yankan jaki zan ci gaba da trading gold ina, amma tunda babu, abin da na yarda da shi kenan. Ba na ce kuma wasu na'am understand something, ni ba ce miki ne karki ba, na gaya miki facts ina da kuma hujjojina da yasa ni ba na yi, Allah ya sani kuma ba na yi. And yana da daɗi, kai gold yana bada kuɗi, suna nan suna cewa gold yana bada kuɗi, amma abin da nake so ki gane shine ki ci gaba da research, kina bincike har ki ƙara samun kanki ya buɗe akan abin, kin understand ɗin shi sosai da sosai kafin kuma ki ce kin daina ɗan. Saboda yanzu zaki iya zuwa maybe waɗanda suke trading, akwai waɗanda na san su suna da wannan na addini sosai da sosai kuma suna trading gold, saboda su ma suna da nasu hujjojin. So like ki ɗauki kowane angle ki bincike a kansa, wannan haramcin trading gold, wannan halaccin trading gold. In kika buɗe zuciyarki kika sa cewa gaskiyar kike so ki samu, insha Allah Allah zai nuna miki inda gaskiyar take, ƙwarai da gaske. So Nasir, mu tsaya da tambayar na haka, lokaci yayi, saboda next insha Allah idan muka zo. So kawai dai abin da nake so ku fahimta, kamar yadda muka yi wannan analysis din yanzu na Euro USD, gashi nan kun ga market din yanzu ta fara koma sama. So abinda kullum nake gaya muku cewa whenever kuka yi amfani da AI din nan, kuka sami signal ko na makamancin haka, kar wai ku je kawai ku jumping cikin market, ku tsaya wannan abin da ya gaya muku ku karanta shi a tsanake. That's your analysis. Zo ka jira market ɗinka ta breaking ɗin entry ɗinka. Idan ta breaking ɗin wannan ya ake ce ma entry point ɗinka da ka sa mata tana yin breaking ta kulle, to kaga entry ɗinka yanzu is valid, zaka iya shiga market baka da matsala. Insha Allah. So za mu tsaya a nan insha Allah zuwa next week the same time, dan yau dai kun zo late gaskiya. So sai mu dora daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. So Allah ya ba mu sa'a. Bye bye.